بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الحديث حديث نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بياك يا إخواني من سلم على دين المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kaddara haduwar mu a wannan safiya ta Lahadi 24 ga watan Rajab hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam 1445 kuma wanda ya daidai da 4 ga watan 2 a shekara ta 2024 miladiya wanda Allah ya kaddara zamu gabatar da wannan kasida a wannan gari mai albarka na Gauraka a garamar hukumar Tafa a cikin jihar Niger arewacin Najeriya karkashin jagorancin uwar kungiyar mu reshen wannan gari ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Taken kasidar kamar yadda aka gani a rubuce a bangonta shine bala'ul as'ar wa qillatu barakatil mal asbabun wa hulul, hawhawa farashi da tsadar rayuwa da kuma karancin albarkar kayan masarufi din da ita kanta da shi kansa kudin me ya jawo kuma ina mafita. Da farko ga muqaddima, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du, bayan haka nace fa hadhihi al-awraq, wadannan takaddu ibaratun an bahasin mujaz, suna kunshe ne da takaitaccen bincike bi inwan wanda ke dauke da taken mu'alajatu mushkilati ghala'il as'ari wa sur'ati nafadil amwali bi tanawuli asbabi numuwil arzaq. Wannan shine asalin sunan topic din kamar yadda aka bani shi dan in gabatar. To amma kamar yadda za a ji ni na takaice shi na mai da shi wancan suna da na faɗa mana a farko wanda yake rubuce a bango data na cewa sa'atanawalu hadha al-bahth da sannu insha Allah zan gudanar da wannan bincike bi iznillahi da yaddar Allah bi ijazin basit da takaitawa farai wa bi iktisarin ghair mukhil da gajarce zance ba tare da kosarwa ko ciccire abubuwan da ake da bukatar aji su ba. وسيحتوي على ثلاثة وأنا أقوي جارة وسيحتوي على فصلين هو على مبحثين وخاتمة زي قنشي مبحثي قدابيني با ثلاثة مباحث بني مبحثين والخاتمة هو الخاتمة. أقول وبالله التوفيق ناجوا تاردني من قمن كتري أوجن الله. المبحث الأول matashi yarzance ta farko tahlilul inwani wa nubzatun tarihiyya, tantance shi wannan taki na wannan takadda tare kuma da yin tsokaci ta fuskar tarihi akan abin da mawdu'in ya kunsa. Inna hadha al-unwan, lalle wannan matashiya kama zakartuhu anifan, kama yadda na fada dazu utituhu min qibali ba'd al-munazzimin, an bani topic din ne daga bangaren masu shirya wannan taro ko munazzimina masu shiryawa li hadha al-mu'tamar ga wannan bita. Wa huwa tawilun kama tarawun, kuma yayi tsawo kamar yadda kuka gani, ya cinye sadara daya ko kusan biyu ma ba kadan. Falidhalika qassartuhu, saboda haka na gajarce shi wa addaltuhu, na musanya shi. Fa qult, nace ghala'ul as'ari wa qillatu barakatil mali asbabun wa hulul. Inna hadha al-mawdu, lalle wannan topic din wannan matashiyar zancan
magana akan hauhawa farashi da kuma rashin albarkar kayan masarufi qad tanawalahu kathirun min al-kuttab wal-wa'az da yawa daga cikin marubuta sun yi rubutu akan wannan topic din da haka ba topic bane sabo haka nan da yawa daga cikin masu wa'azi da hudubobi sun yi huduba akan irin wannan kuma na san za a ci gaba da yi musamman a irin wannan hali da muke ciki a wannan kasa ta mu da kuma sauran kasashen musulmi za a ci gaba da fadakar da al'umma game da wannan abu to samun mas'ala ta zama ba sabuwa ba malamai sun yi maganganu akan ta an yi bincike akan ta yana taimakawa mai bincike wajen ya samu madogara in shi ma zai tofa nasa albarkacin bakin da haka da wannan nake kira zuwa ga daliban ilimi ɗan uwana masu saurare da su koma idan suna so su fada da nazari da binciken su zuwa ga internet za su samu wallafa wallafe da yawa da aka yi game da haka da hudubobi na juma'a sautiya wal mar'iyya wal maktuba wanda ake gani da ido da wanda ma ake ji da ma wanda yake a rubuce daga cikin irin malaman da suka yi rubuce rubuce akan wannan a zamanance akwai Sheikh Muhammad Salih al-Munajjid yana da wani page ko kuma website a internet wanda ake kira da al-mawqi'ur rasmi li Sheikh Muhammad ibn Salih Muhammad Salih al-Munajjid haifu yaqulu yana fada a cikin wannan website nasa yace wa qad kana qala'ul as'ar fi tarikh hadhihi al-umma hasila tsadar rayuwa da hauhawa farashi a tarihin musulunci abu ne wanda yake da dadde tintina an saba da shi fi ba'd marahiliha a wasu matakai da addinin musulunci da tarihin musulunci ya tako ya biyo har ya zo gare mu a ciki yace fa kada haka sahibin nujumi zahira sai shi ma yayi reference da littafin wani daga cikin malamai wanda suka gabace shi wanda sunan littafin an-nujumu zahira fi muluki misra wal qahira mawallafin littafin sunansa Jamaluddin Abul Mahasin Yusuf ibn Tagri Bardi yace to ya fada a cikin littafin sa yana mai bada tarihi game da wannan zahira wannan mas'ala sai yace fi awakhir ahdi bani al-Abbas tun a ƙarshen daular bani al-Abbas mana daula ta biyu bayan shudewar halifanci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin bayan khulafa'ur rashidun sun kare an yi daular umawiyya sannan kuma aka zo aka yi daular abbasiyya ko aka yi umawiyya sannan abbasiyya to daula ta biyu yace a wannan daula azuma al-ghala'u bi Baghdad an samu hauhawa farashi da tsadar rayuwa a Baghdad asimatu al-Iraq ko wani yanki daga cikin manya-manyan birane na ƙasar Iraki shine Baghdad tsohon birni ne tun zamanin annabi akwai shi hatta akalul jiyafa war rawfa wa matu ala turqi tsadar rayuwa da hauhawa farashi da kunci sai da ya kai mutane suna cin mushe suna cin kashin dabbobi a jika kashin saniya ko kashin raƙumi a cinye da ruwa an gane ko to sannan mushe da ya lalace ya ribe shi ma duk da haka a dan fuffutar da inda ya ribe din kuma a cinye sauran wa matu ala turqi mutane suka rinka mutuwa akan titina ana tsintar gawawwaki wa ukilatil kilab yace har sai da ta kai ana cin karnuka wa bi al aqaru bir rugufan ana sai da manya-manyan filaye masu tsada da abin da bai taka karaya karya ba na abinci kamar balgacin gurasa ko faifai na waina to sannan yace wa haraban nasu ila buldanin ukhra mutane suka rinka hijira suna gudun Baghdad suna komawa wasu garuruwa na daban fama tu fi tariqi a hakan ma wajen hijirar da guduwar mutane suna mutuwa akan hanya wa darabal ghala'u aidan yace tsadar rayuwa har ila yau ta sake afkawa fil qarni al khamis a qarni na biyar bayan shudewar hijira annabi da shekara 500 ta afkawa ba'da buldanil muslimin wasu daga cikin manya-manyan biranen musulmi ka misra kamar birnin misra wa hasala bi dhalika halakun kathirun kuma nan ma an yi mace-mace mai yawa sakamakon wannan tsadar rayuwa da tashin farashi wa ukilatid dawabu allati la tu'kal har aka kai ana cin dabbobin da ba a ci mutane suka koma cin alade a matsayin su na musulmai suka koma cin jakunan gida a matsayin su na musulmai suka koma suna cin biri a matsayin su na musulmai wanda duk waɗannan dabbobin asali ba a cin su
amma me ya jawo tsadar rayuwa da rashin abinci wa kana al aqwatu fi ghayatil qilla abinci yayi matukar karanci babu shi wal ghala kuma ga tsada amma akwai ba kowa ke iya siya ba wama takathirun minan nas da yawan mutane sun mutu hatta ma tafi shahri safarin wahdahu 130,000 har a watan safar kadai da aka irga adadin mutanen da suka mutu a misra an samu adadin mutum 130,000 يقول دكتور بدر عبد الحميد شو هميسا wannan ma dai ne daga cikin malamai da suka yi rubuce-rubuce akan mas'alar hawa-hawa farashi da kuma tsadar rayuwa yana da littafi mai suna mushkilatu ghala'il as'ab to a cikin littafin yake cewa minal mushkilati allati tuwajihu ash-shu'uba yana daga cikin matsalolin da suke gamuwa da al'umomi wal afrad da kuma daidaikun mutane وقد يكون لها أسباب كما إرن ونن مسألولي أكوي أبوبوان دياك مات أي نزري نزناكي أغانو سوكي جاوسو الطبيعية أهلت دا ألا يي والمنطقية دا كما بنشكي دا مسا ناسكي أبن أنشي طبيعي معنى ناترال وان دا هك ألا ييشي تداك أكوي الأسباب الطبيعية أكوي كما الأسباب منطقية أسباب منطقية أبن دا مسا ناسكي يبنشكي سغانو me ya haifar da hawa farashi a yau akan iya samun bambanci a asbab mantiqiya sababin hawa farashi a yanzu mulkin shugaban kasa wani a kasa kaza kaza ne ya jawo amma sababin hawa farashi a zamani kaza a mulkin shugaban kasa wani shi kuma kaza ne ya jawo wannan masana ne da masu bincike suke ganowa to koma dai menene hawa farashi yana da waɗannan dalilan guda biyu dole ne ko yaushe in ya faru a tsaya a kallo na tsanaki a gano su su na dabi'a ba sa canjawa amma na al'ada suna canjawa zakar al-hafiz ibn kasir hafiz ibn kasir ya fada fi kitabihi al-bidaya wan nihaya a cikin littafin sa mai suna al-bidaya wan nihaya yace annal asara ghalat fi ba'd as-sanawat farashi yayi hawhawa yayi tsada a wasu daga cikin shekaru a baya a tarihi wa annan nas halaku bi sababiha kuma mutane sun mutu da yawa sanadiyar hawhawa farashi da tsadar rayuwa fa mimma qalahu rahimahullah daga cikin abin da ibnu kasir Allah ya ji kansa da rahama ya fada yace ghalatil asaru jiddan tsadar rayuwa ta tsananta kwarai wajahadan nas mutane sun shiga wahala hatta akala ba'dhum ba'dan hasi da mutane suka koma suna cin gawawwaki suna cin junan su musiba tayi musiba wa hatta akalan nasul kilaba yace har sai da mutane suka kai suna cin karnuka wa hatta akalul maita har sai da suka ci sabuwar mushe mushen da ya mutu yanzu amma a fede a gyara a cinye wa akalul jiyafa kuma suka ci da daddan mushe wanda ya ribe shi ma a yayya dai inda ya riban a cinye wannatna suka cinye hatta abubuwa masu doyi wanda in ana zaman lafiya mutum ba zai ci irin wannan ba kamar rubabban abinci lalatacce wanda an tabbatar zai cutar amma haka za a rufe ido a ci min qillati ta'ami saboda karancin abinci wa ufniyatil humuru ibnu kasir yace sai da aka nemi jakunan gida aka rasa duk mutane sun cinye su wal khail aka cinye dawakai wal bigal da alfadarai wal kilab da karnuka min akalin nasi laha saboda tsananin cin da mutane suke waɗannan abubuwan sai da aka neme su aka rasa wama tatilfiyalatu fa ukilat har giwaye in sun mutu cinye su ake yi wa halaka khalqun kaseerun min alfuqara'i wal aghniya mutane da yawa sun halaka daga cikin talakawa da ma mawadata domin karka dauka musibar tashin farashi da tsadar rayuwa kawai ta takaita ne akan talaka har mai kudi wani lokaci abin yana samun sa domin kana ji kana gani da kudin amma ba abincin ko kuma kana da kudin kana da abincin amma talakawa in suka matsu baka ba su ba sai su afko ma kana ji kana gani su kashe ka dan su samu abinci ko kudin hannunka to da haka wannan fitina ce la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wama tannasu fi turqati ibnu kasir yace mutane sun mummuta akan hanya an tsinci gawaki da yawa thumma aqabahu fana'un azim karshe dai rashe-rashe mai yawa ya faru sakamakon wannan fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haka ibnu kasir yace qala fahad ibnu abdul aziz ashwairi shi ma dai ne daga cikin malamai wanda suka yi rubutu akan wannan fage
شما جا أبن ديك يجوا يجي قلت نجي وما نزل بها أولى أبن دي فارجا وإنما متاني ما جبا تمو تندق كان صحابي تابعي تابعي التابعين هركا ويو نهو هو فراشي دسادر رايوا دقنشي أبن دي ساميسو لا يستبعد نزوله بغيرهم بابا قوبني إن يفارجا وسنسو داك ينا دقا چكين أبن دا مسلنشي يكو يدمو إذن أكا ساموة مسألة مكوما مي بيتا مي تناني مي ويوي أدن تفيا مي يفارو أجيا غمد إرا إرامان نمس ألولي كما وچهانيا مغبا تاسكا بسكا ورولي تومو ما سي مطورا دقا إن دا سكا سيا بسا قا إدار الله سبحانه وتعالى ديتي لقد كان في قصصهم إبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يكترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون إن في ذلك لإبرة لمن يخشى لقد كان في إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ما أنا أتكيت دل بارد الله يكبام أو قرآني با منفر شيني كوي مجل عباري با منفر مدوكي إذنا إنا أكي ديدي مدورا إنا أكي كسكولي مبجي inane inda aka samu matsala wata hanya aka bi aka warware mu ma mu dora imam malik yana fada la yaslu akhiru hadhihi al umma illa bima saluha bihi awwalaha karshen wannan al'umma ba zai gyaru ba da dukkan matsalolin da al'umma za ta samu kai a ciki sai ta ba hanyar da magabatanta suka bi wajen warware matsalolin su to wannan shi zai sa mu ma mu fita daga irin namu matsalolin Allah ka fitar da mu kadan daga cikin maganganun magabata na rarrashi da kwantar da hankali game da wannan yanayi idan an samu domin idan aka samu kai a irin wannan matsala to mugayen mutane sukan so su yi amfani da damar wajen su tunzura al'umma su tada hankali kamar yanzu zamu ga akwai kungiyoyi na sa kai da kungiyoyi na matasa da an fara amfani da su a zuga su su zanga zanga a zuga su su kaza to mu a amanar da Allah ya dora mana kuma da abin da annabi ya zo mana da shi a musulunci babu zanga zanga ba wai dan tsoro ba saboda zanga zanga ba ta warware matsala zanga zanga wani tarko ne daga cikin tarkon makiyan mu da suke amfani da shi wajen su tunzura mu dan su rusa kasashen mu gashi nan kasashen musulunci da muka gani daya bayan daya yadda da zanga zanga da wasa aka fara sai da aka fatattaka kasashen misali kasar Libya kasar Iraki kasar Syria duk waɗannan daga zanga zangan neman yanci da wasa aka fara aka fatattaka kasar to musulunci bai yadda da zanga zanga ba da haka magabata na kwarai sukan fadakar da mutane wanda su Allah ya dora wa daman musamman malamai idan an shiga irin wannan runtsi ubangiji ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum matsalar munafikai idan al'amari yazo musu na zaman lafiya ko na tashin hankali sai kawai su hau yadawa suna mobilizing mutane suna son su kawo tunzuri da hausini a cikin al'umma dan cimma wasu manufofin su daga nan ne makiya na gida da na waje za su zo su shiga ba tare da an sani ba sai Allah ya ce ina ma dai a ce ita al'ummar musulmi in ta shiga wani mawuyacin hali in annabi yana nan a koma wajen sa in baya nan a koma wa sunnarsa idan an akwai malamai na Allah a koma gare su in an yi haka la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum malamai za su nemo muku bakin zaran al'amari to da haka wannan shine abin da Allah ya dora wa al'umma ta yi dan fita daga cikin kowane hali da ta samu kanta mawuyaci kuma wannan ba tsoro bane wannan shine tsantsar abin da Allah yake so to da haka magabata sukan ce dan su rarrashi mutane game da wannan yanayi kadan daga cikin abin da suka faɗa na farko qila li abi hazim salama ibn dinar an tambayi ɗaya daga cikin magabata abu hazim salama dan dinar Allah ya ji kansa da rahama aka ce ya aba hazim ala tara qad gala si'ir ya kai abu hazim baka ganin rayuwa ta yi tsada har farashi ya hauhawa irin abin da zaka ji yanzu ana zunguran malamai a ce malaman nan ba su ce komai ba tsar raduwa ta yi tsada wani har ya dura wa malaman ashar ai da su ake hada baki bayan malamin ya ma fika shiga wahalar da ake ciki saboda kila ya fika yawan iyali ya fika yawan nauyi to amma dai su mutane wani lokaci da kyakkyawan manufa za su so su ji magana daga bakin malaman su wasu kuma da mummunan manufa wai a ji me malam zai ce to sai aka tambaye shi farashi yayi tsada ala gafata malam me zaka ce fa kala sai ya ce wama yagummukum min zali bai kamata ku tashi hankalinku ba game da haka saboda me yace innal ladhi yarzuquna fir rukhsi
هو الذي يرزقنا في الغلاء ubangijin da yake baku arziki a lokacin da farashi bai tsada ba shine kuma dai zai baku a lokacin da farashin yayi tsada abinda wannan kalma take nufi farko mu koma ga Allah kada mu dauki asbab na rayuwa da wasu ayyuka na Allah mu jingina wa bayi wannan bayi da kyau dabi'a ce mummuna ubangiji madaukakin sarki ya ce da abinda kafirai suke aikatawa wajen cutar da annabawa وإن تصيبهم حسنة يقول هذه من عند الله وإن تصيبهم سيئة يقول هذه من عندك إذا مصيبة تساميس سيسجي أي أنباوة سكجاو مسو قالوا اتطيرنا بك وبمن معك سيبك تي موفا كي كجاو منا تونا إنك بكسوشن أنباوة القرآن ذاك سامو با وانا أنبن دبا أي مسا وانبا إذا وانو بلائي يفعلو سي أتي شي يجاو إرن أبن ديو أكي جنجنا ومالمي to sai Allah subhanahu wa ta'ala yace kul kullum min indillah kace duk abin da ya faru Allah ne abin nufi da kaddarawarsa ne da yadda su abubuwan suke faruwa to amma hakan baya hana kuma a samu wani sababi ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahida magana ta biyu an tambayi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad Ibn Abdul Halim shima dai game da magana hawhawa farashi kaga wannan ya nuna hawhawa farashi tintina akwai ta kamar yadda tun annabi yana da rai irin haka yayi ta faruwa a Madina an yi hawhawa farashi farashi yayi tsada sahabbai suka zo suka ce da annabi yayi price control ya sa kaida ya kayyade farashi na kaya manzo Allah ya ce a'a ba zan yi haka ba da haka akwai hawhawa farashi tintini to Ibn Taymiyyah a zamanin sa an yi hawhawa farashi aka tambaye shi game da haka akace sai yace al-ghala'u war-rukhsi akace da shi al-ghala'u war-rukhsi hal huma min Allah ta'ala am la saukin rayuwa da tsadarta shin daga Allah ne ko ba daga Allah bane shugabanni ne suke jawowa ko ku akwai wani iko da tasiri na ubangiji kafin na kowa fa ajaba rahimahullahu sai ibnu taymiya ya amsa yace anna jami'a ma siwa Allah duk abin da ba Allah ba min al-a'yan na abubuwa masu jiki wanda ido ke iya gani ko hannu ya taba wasifatiha da siffofin su wa ahwaliha da halayen su makhluqatun lillah da halittar Allah ne mamlukatun lillah mallakar Allah ne huwa rabbuha shi ya halicce su wa khaliquha ya kage su wa malikuha kuma ya mallake su wa mudabbiruha kuma yake gudanar da su la rabba laha ghayruhu babu ubangiji da dukkan ga dukkan wani abu da ka sani yana faruwa a duniya in ba Allah ba wala ilaha siwahu laha kuma babu wanda ya cancanta a bautawa a duniya ga dukkan a wajen dukkan halittu in ba Allah ba lahul khalqu wal amru halittar dukkanin abin halitta nasa ne kuma gudanarwar ma duka tasa ce la sharika lahu fi shay'in min zalik bai da abokin tarayya cikin wani abu game da haka wala mu'in kuma bai da mataimaki wahina izin sai ibnu taymiya ce to in ku haka ne in ka fahimci haka ka gane haka a matsayinka na musulmi fal ghala'u tsadar rayuwa wartifa'ul as'ari da hawhawa farashi war rukhsi da sauki bin qifadhiha ta hanyar karyewa farashi huma min jumlatil hawadisi yana daga cikin dunkulallin abubuwa fararru allati la khaliqa laha illa Allah wahdahu wanda babu wanda yake halitta su in ba Allah ba shi kadai wala yakunu shay'un minha illa bi mashi'ati wa qudrati kuma babu wani abu da zai faru daga wannan sai da ganin damar Allah da kaddarawarsa wannan magana ta Ibn Taymiya tana cikin littafin Majmu'ul Fatawa kuma tana cikin littafin waccan kuma ta Abu Hazim tana cikin Hilatul Awliya na Abu Nu'aym juz'i na uku shafi na 239 da haka ya yan uwa idan mun kula hawhawa farashi ba daga kanmu aka fara ba kuma ba daga kanmu za a kare ba kamar yadda na fada mana ko na fada wa iyaye mata a jiya ita rayuwa ba ta da sabo sai dai maimai duniya ba sabo sai me sai maimai bisa ga ka'idar Allah wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas kwanaki ne muke kewayawa da su a tsakanin mutane yawmul laka wa yawmun alayka yau kai farin ciki gobe ka shiga damuwa to wannan ka'ida ce ta rayuwa duk abin da ya same mu kafin mu ya samu wasu kuma bayan mu ma zai samu wasu in yamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithluhu wa tilkal ayyamu nadawiluha bainan nas da al-mabhasu ath-thani matashiya ta biyu asbabun wa hulul dalilan da ke jawo hawhawa farashi da tsadar rayuwa
da kuma hanyar da za a bi a magance su da yadda Allah amma nahnu ka muslimin mu a matsayin mu na musulmai na alamu haqqan mun sani da gaske anna kullu shay'in hadath duk wani abu da ya faru lahu sababun yana da dalilin da ya jawo shi min khairin aw shar ko dalili mai kyau ko mara kyau idan aka ce mara kyau ana nufin a wajen mu mu ɗan adam mune masa kallon mara kyau amma a kaddara Allah da ilimin Allah yaso da dama abin da zaka ga mara kyau ne amma in an fayyace maka shi sai ka gane mai kyau ne yanzu Allah yana jarrabaka da rashin lafiya dan ya kankare ma zanubi kai a wajen ka rashin lafiya ba kyau amma kuma kankarar zanubin abu ne mai kyau Allah yakan jarabce ka da karamar asara dan ya baka ninkin baninkin lada kuma ya kara maka ya mayar maka da abin da ka rasa sai ka rasa naira 10 sai ya baka naira 1000 kaga rashin naira 10 a wajen ka abu ne mara kyau asara ce amma abin da zai biyo baya na ilimin Allah da ya maka tanadi sai ta zame maka gobarar titi gaba ta kai ka to da haka shi yasa manzo Allah yakan yi wa Allah kirari yace alkhairu kulluhu bi yadayka washarru laysa ilayka duk alkhairi naka ne ya Allah kai babu sharri a wajenka to da haka mu a matsayin mu na musulmi mun san haka fagala'ul as'ari laha asbabun tsadar rayuwa da hauhawa farashi akwai dalilai minha daga ciki awwalan na farko kasratu dhunubin nas yawan zunubin mutane Allah ya ba mu ka'ida ga mammiya duk wani abu da ya same mu mara dadi laifi ne ya jawo mana Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir duk wata musiba da ta same ku hannunku ya ja muku zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid hannunku ya jawo muku to daka ma na kira ce amma ismul mausul ne musibatin na kira ce wan nakiratu fi siyaqil mausul ta ummu ka'ida ce usuliya duk inda na kira ta zo a cikin jumla mausuliya to wannan na kira ta ummu jami'a jinsi ma zukira abin nufi musiba ko mun kankantarta ko mun girmanta in dai za ta samu mutum to hannunsa ya ja masa laifinsa ya ja masa to idan haka farkon wanda za mu fara zargi in mun samu kanmu a cikin ire-iren waɗannan yanayi shine mu fara zargin kanmu shine Allah madaukakin sarki yace awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum idan musiba ta same ku wacce a da kun samu riba ninkin baninkinta sai ku dawo kuna tambaya wai daga ina abin yake daga kanku ne domin Allah baya zalunci wa qala sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace innar rajula la yuhramu rizqa bidhanbi yusibuhu sau da dama mutum ana hana masa arziki saboda zanubin da yake aikatawa da haka da yawa wani arzikin da muke nema mu rasa zanubin mu ne yake hana mu samu sau da dama wani jin dadi da muke so mu samu a rayuwa muka kasa samu zanubin mu ne yake jawo mana mu kasa samu wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da sauran malamai kamar yadda na rubuta kuma hadisi ne ingantacce abu na biyu da yake zamo sababi na fadawa a cikin irin wannan yanayi shine zaluncin wasu daga cikin mutane zulmul ibad zaluncin wasu daga cikin mutane yan jari hujja yan capitalism mutanen da su sun yadda su rayu da gumin wasu su su ji dadi kowa ya sha wahala wasu zaka same su cikin ma'aikatan gwamnati da ita kanta gwamnatin abin da ya dame ta abin da ta sa gaba kila na mulki kila na jin dadi kila na tara kudi da daidaikun masu mulki suke sawa a gaban su to haka nan wani lokaci ka samu wannan abin zalunci ne na tsantsagoran yan kasuwa wani abin ba wai farashin sa ne ya karu ba a su suka kara dan bukatar kansu ba tare da sun damu da wani hali talaka zai shiga ba yanzu sau da dama muna samun tambayoyi mutum zai ce maka yana da tsohon kaya amma wai yanzu saboda kasuwa ta kaya sun kara kudi shi fata sa tsohuwar oda ce amma zai kara mata kudi wai saboda shi ma in yaje siyowa yanzu ai sai ya kara ka bari mana in ka je siyowar ka sayo mai tsada sai ka kara amma kayan da ka siya tsofaffi kuma a tsofaffin ma a wancan farashin ribar ka ta fita amma kuma yanzu jira kake yi
ka samu wata fatawa dan san zuciya da ka sake ƙara wata ribar akan tsohon kayan da ba sabo ba dan ka cutar da mutane kai ka ji dadi to wannan huwa subhana sai dai ku sani shi Allah mai girma da buwaya kad ja'ala ba'd af'alil ibadi sababan fi ba'd al hawadith ubangiji yakan sanya wasu daga cikin ayyuka na mutane suke jawo wasu daga cikin matsaloli na rayuwa da ake fadawa a ciki kama ja'al irtifa al as'ari kad yakunu bi sababi zulmi ba'd al ibadi kamar yadda Allah ya sanya hauhawa farashi yakan iya kasancewa sakamakon mugunta da keta ta wasu daga cikin mutane Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 8 shafi na 519 يقول الشيخ المنجد شيخ صالح المنجد ينافد يتي والعلاج العام إذا من فهمت وإن كان أبوه عند مكافدا غدابيو سنة دع تشم مسألو لندس كي جيف على أمة تشين سادر رأيوا ده هو فراشي يوان زنبي دكوما زالين شيء نواس دع تشم متاني إذا أنك تشي يوان زنبي أنا نحن وننسى كأنك كدا الله كمر زنا كمر يهدا الفاشا كمر abin nan zaluncin shugabanni kamar tauye mudu wanda manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari da Muslim hadisin Abdullah dan Umar yace ya ma'asharal muhajirin khamsun izabtulitum bihin wa a'udhu billahi min an tudrikuhun manzo Allah yace ya ku taron masu hijira abubuwa guda biyar in aka jarabce ku da su ina jiye muku tsoran kada Allah ya hada ku da su sai annabi ya fara fadar wasu matsaloli yace in dai al'umma ta fada cikin ayyukan alfasha har ta kai tana kwalliya da su tana yada su to sai Allah ya jarabce ta da ciwuwuka da musibu da iyayenta da kakanninta ba su san su ba Allah zai jarabce su da kuncin rayuwa da rashin albarkar kayan rayuwa to haka nan in mutane suka hana zakka to Allah zai jarabce su da zaluncin shugabanni kuma yasa sama ta kin ruwa ko kuma tai ruwan amma yake albarka to ire-iren waɗannan abubuwa kaga zalunci ne ko zunubi ne na tsakanin bawa da mahalici to sai kuma zunubi na tsakanin bawa da bawa dan uwansa duka guda biyun zaka iya daukar su ka dunkule suka ce zunubai ne sai dai wancan fi haqqillah wannan kuma fi haqqi ibadillah to gaba ɗayan su me ya mafita shine munajjid yake cewa wal ilajul am min al qadiyya magani gaman me game da wannan matsala at-taubatu war-ruju'u ila Allah mutuba mu koma ga Allah kuma tuba na gaskiya ba tuban muzuru da naman kazan mutane a bakin sa ba ba tuba na lazumin astaghfirullah ba tare da komai ya canja ba a'a abinda ake nufi da tuba shine mu je mu rage ayyukan laifi da muke yi mu je mu canja munanan ayyuka da kyawawa munanan ayyukan da muke gaba daya da kuma wanda muke a daidai ku domin akwai zunubi gaman ne gaba daya al'umma take haduwa ta yi wa Allah wannan zunubin akwai kuma zunubin da daidai ku mutane kowa yana da nasa to dole ne zunubin da gaba dayan mutane suke yi shugabanni ne suke da haƙƙin su hana wannan zunubin su Allah zai tambaya zunubin da daidai ku mutane suke yi kowa yayi a gidansa kowa akan iyalansa to kowa shi zai je a karan kansa ya daina dan adam ba zai rayu ba zunubi ba amma abinda ake so shine a rinka ragewa ana ragewa muna fuskantar lahira muna kusantar kabari ya kamata mu rinka gyarawa kanmu hanya a wannan shekarar ina zunubi 10 in yi kokari in zabi guda 3 in rage mu ci gaba da tafiya wata shekara in Allah ya bani iko in sake cire 3 in rage to da haka ne har sai lokacin mutuwa ya zo min zunubi na bai fi daya ba ko biyu ba kaga ai an rage to amma kullun dan adam kawai in an ce a tuba wannan yaje istighfari miliyan 1 wancan yaje istighfari 1000 kaza amma istighfarin nan iya da baki ne bai canja komai ba to wannan wasa da Allah ne malamai sun ce ba wannan istighfarin ake nufi ba ba irin istighfarin da iyayenmu mata suke yi ba in za su yi gulma su ce to astaghfirullah sabo ba daga baki na ba kuma sai su fada haka wannan ya zama wasa da Allah wannan ba tuban da Allah yake nufi ba shi yasa zamu ga kullun istighfarin muke irin wannan amma kuma dada kutsawa cikin matsalan muke saboda ba shi Allah yake nufi ba ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولا أدخلناهم جنات النعيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون فهكنا الله مدعوك كنسر كينونا منا استغفار ديكين في أي كينبا مغنبا داك يكي تشيوا فإذا ظهرت المنكرات للي إذن أبو بوان كي سكبينا في المجتمع أتكن الأومة وأما الفساد برنات قمي والخنا دا أيكنا ألا ودي دودو كاروانشي دا دكنا أبو بوان دا باعسو والفجور دا فاجرشي مغنتا دا كيكشي وزوجيا والربا دا ربا والزنا دا زنا أتاهم الله بأنواع البلاء الله زيزو ومتاني دا نؤوكم بلاء أي يهبس الغيثة يصلي روان سما يغل السعر فراشي يهو هوا وهكذا دا دي سورانسو ما من مصيبة إلا وسببها الذنوب باب وتا مصيبة دا تكي فاروا الدنيا كما يدى مقبع تسكى فتا فاتيز نبي كي جاوتا والمعاصي دا ساقو وما أصابكم من مصيبة شيدا تي أكان هكا وما نزل بلاء إلا بزنب وما رفع إلا بتوبة مقبع تسكى نتي با وانو بلاء دا يكي فاروا الدنيا فاتيز نبي نيكي جاوشي كما بزاء أو كيشي بس يمتاني سنتوبة إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم أبناء أكو دقا چين دليلان دكي جاو هاو هاو فراشي عليه تكار قوي كاين أمباني باوي سي أبن جبا دق أبن دا سيدة شيرا يور متاني ذات كوتة إنك قوي شيوان نياشي قئيه تكاري قال المنجد الشيخ المنجد يتي وأما ما وصلت وأما إذا وصلت القضية إلى تواطئ من التجار إذا مسألة تكي yanka suwa suka hada baki wata la'ubin bil asari suna wasa da farashi na kayan masarufi wa habsil lil mawadi suna boye kayan amfani na yau da gobe hatta yartafi asiruha dan farashi ya hauhawa wa yakthura talabu bukata ta karu wal ardu qalilun kuma kayan babu su a kasuwa ba yawa an mu'amaratin saboda tsananin keta da mugunta فلا بد من فك هذا الظلم دول نيسي أنكو ياك وننزالن جنة إنكاسوا كما قال العلماء كما يدى معلمة يسكتي ويكون في هذه الحالة التسعير جائزا أئرم ونن يني يم price control يا هلتا دد النبي بي price control با سبو دشي النبي صلى الله عليه وسلم ألوك تنسى إنكاسوا باسوس كأوية كايا با كايا نيبابو amma mu ko yanzu ƴan kasuwan mu ne suke boyewa dan farashin ya hauhawa su ji dadi mu mu sha wahala yanzu ba fa shinkafa Najeriya muka cinye ba ba karancin shinkafa ne yasa shinkafa ta zama buhu 70 ba siya ake ana boyewa boyewan ne yasa farashin ya hauhawa to a irin wannan lokaci dole hukuma ta fito ta yaki ƴan kasuwan nan ta sa su fito da kayan nan a sa musu farashin da za su siyar wanda su ba za su cuta ba a farashin kuma talaka zai samu sauki to wannan a irin wannan hali malamai suka ce yin haka ya halatta wa amma idza tafa'atil asar amma idan farashi ya hauhawa ne natijatan liqillatil ard saboda karancin kayan babu su wa kasratit talab kuma da yawan masu nema duna ayyakuna litujari dakhlun tare da ƴan kasuwa ba su da hannu fi zalika wajen haka فلا يجوز التسعير هنا إذن تو أنم بزا أترسى أساسو أسا مسوسي أسكاية دي فراشي با وكذلك إذا كانت السلعة ليست من ضروريات الناس هكا إن كاين دسكا يسعدن با أبنيون دول سيدشي زا أرأي با يزكا من مسالي أتي ناما يا يسعدا تو ناما سيدشي زا أرأي أما أبن دول سيدشي زا أرأي ما غني سيدشي زا أرأي يزواني يزو يتي مكا تفا تا يسعدا داكا قمنات تايدوكا wa ina ruwan mu da tufa Allah na tuba ai zama samun sa'a gudu ma me samun sa'a ne dama ce take sa a zauna kuma dama ce take sa a miƙe tsaye in kaga mutun yana cin tufa ya gama da tuwo ne amma baka gama da tuwo ba ina kake ta tufa tuwo ne sai da shi za a rayu amma tufa ba dole bace ba daka tahsinat ce amma ba daruriyat bace ba to a irin wannan su ba a sabaki ba a cewa za a yi price control wa idza kana lisil'ati bada'il hakanan idan kayan da suka yi tsadar akwai wasu makwafin su to su ma ba za a matsa ba to anan ne ya kamata mu gane rayuwa dole ne sai mun tsaya mun karanci fiqhunta yana daga cikin abin da ke sa kaya su yi mana tsada raja'ar mu akan su
yanzu mu dauka shinkafa tayi tsada, shinkafan nan iri biyu ce, akwai yar gwamnati akwai yar Hausa. Idan yar gwamnati ce tayi tsada saboda mutane suna yawan bukatar ta, me ya kamata ayi? Sai a dawo yar Hausa a rabu da ita. Haka magabata suke yi wajen maganin hauhawa farashi. In abu yayi tsada, in akwai makofin sa, to ka bar shi ka koma makofin sa. In kai haka zaka karya shi da kanka, ba sai gwamnati ta shiga ba. Daman me yasa yayi tsada? Kai ne kama yance masa. Kuma daman a dabi'a ta dan adam, duk abin da yaga kana so dole ya ja ma rai a kansa. To da haka idan akwai wani sauyi ba wannan ba, sai a koma wa sauyin. Kuma in akwai wani sauyi ba wannan ba, nan ma hukuma ba za ta tirsasa yan kasuwa su karya farashin kayan su ba. Kai kaga kana so sai ka je ka siya da tsada, amma ga wani mara tsada kuma zaka rayu da shi, kuma shi ma irin wancan din ne. Shikenan yumkinul luju'u ilaiha, wanda za iya komawa zuwa gare shi biduni dararin, ba tare da an cutu ba. Fala yutahakkamu bisiri, anan ma ba za a yi price control ba. Ila an qala, har zuwa dai Sheikh Munajjid yace, wal ihtikaru laysa khasan bil aqwat, rike abinda ake kira da itikari, boye kaya, ba kawai ya takaita ga abinci bane. Bal kullu ma yahtaju ilayhi an-nasu, duk abinda mutane suke bukatuwa zuwa gare shi. Wa yaquna bi sababi ghala'ihi aw faqadihi fi harajin wadid, kuma in aka rasa shi ko yayi tsada mutane za su wahala, to boye wannan abin ya zama itikari wanda Allah da Annabi suka hana. Kamar man fetur da muke gani, shi ma ana itikarin sa. Masu saida fetur, independent marketers, suka boye fetur in suka ji cewa wani abu zai faru, dan mutane su dada shiga matsatsi, su kuma su siyar da tsada. Ko idan karshen shekara ya zo, suna tsammanin gwamnati za ta iya kawo wani policy game da farashin mai, sai su boye. To boye fetur din nan yana ja komai na rayuwa sai yayi tsada, saboda yanzu rayuwar komai yana da alaka da me, da fetur. Hannun fashin dan adam da kake gani yanzu yana bukatuwa zuwa ga fetur, saboda akwai marasa lafiyan da sai an dora musu oxygen. Wannan oxygen din kuma da mai yake amfani, ko dai gas, iska gas, ko kuma diesel, ko wani abu makamancin haka. Da haka yanzu rayuwa ba inda fetur bai shiga ba. To fetur ma a siye shi a boye, idan yayi tsada a siyar, shi ma zalunci ne, haramun ne, musulunci bai yadda da haka ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yahtakiru illa khati, ba mai boye abin da mutane suke bukata dan yayi tsada a lokacin da ake wahalarsa, shi kuma ya dada fitowa da shi ya siyar dan ya ci riba, mutane suna cikin wahala, sai dan wuta. Qala ibnu taymiya yace, mataja ila bai'ihi wa shara'ihi umumun nas, duk abin da mutane gaban mu suke bukatuwa zuwa ga siye da siyarwarsa, fa innahu yajibu an la yuba illa bi samanil misli, dole ne ya zama an siyar da shi da kuɗi masu kima da hankali, mana kuɗin da suka dace da hankali, ba wai kuɗi irin wanda yan kasuwa suka ga dama su sa ba. Qala al ulama, malamai suna cewa, fa idza sara tas'iru, idan mas'ala ta kai da har sai an yi price control, la budda minhu, to dole ne wajen yin ayi haka, la budda minhu jama'a al imamu at tujjara wal istishara wa istishara ahli ar ra'yi wal basira, to dole kafin a kai ga price control sai shugaba ya tara yan kasuwa da masana da mashawarta dan a samu matsaya, ba kawai shugaba ne yake fitowa ya ce yau na karya farashi ko yau na ƙara farashi ba. Dole ne sai an yi kwamitin ya kunshi yan kasuwa, ya kunshi masana game da harkar tattalin arziki, ya kunshi wakilan mutanen gari masu siye da siyarwa kenan. Wa kana fil majli man yumassilu al mustahlikina wal mushtarina, kuma dole ne a cikin kwamiti a samu wanda za su wakilci mutanen gari. Wa yuhaddidu si'ra, anan ne shugaba zai iyakance farashi, al munasib lil jami, wanda ya dace da kowa. Abu na hudu, dauru tajiri al muslimi fi mu'alajati al zahira, wace rawa yan kasuwa musulmi ya kamata su taka idan ana cikin irin wannan yanayi? Ba ma wai sai musulmi ba, to amma da ke mu musulmi ne, musulunci shine a gaba, amma me mataki da gudunmawa da dukkan wani dan kasuwa, dan kasa na gari ya kamata yayi a lokacin da al'umma take cikin irin wannan yanayi? To mu a musulunci, inna muhabbatal khairi lil muslimina amrun asasi, fatan alkhairi da san alkhairi ga dukkan musulmi, mu a wajenmu musulmi ginshiki ne, domin annabi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair, arwayan Nasa'i. Dayanku ba zai taba zama mumini ba sai ya so wa ƴan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi.
in kana so ka ji dadin rayuwa ka so kowa ma ya ji in kana so karka sha wahala karka so kowa ma ya sha to wannan shine yake tabbatar da kai musulmi ne kuma mu'mini ne na gaske wa qad kana alwahidu yahdaru ay yazdada ribuhu ala hisabi mu'anati alakhirin yan kasuwan farko tun daga kan sahabbai zuwa wanda suka biyo bayan su ba sa san su samu riba dan wani ya sha wahala amma mu ko yanzu kishiya haka ne mun fi so mu samu riba ko koma waye zai sha wahala ba ma wannan ba wani lokaci abin da zai baka takeici yan kasuwan mu sun yadda ma wani ya mutu su samu kuɗi domin kaya za su expire amma su daye su tikar da take nuna sun yi expire su yi wata sabuwa su manna su ci gaba da sayar da kayan su kaga a wannan kayan masu expire da suka siyar dan su samu kuɗi wani in yaci zai kawo mu da wata cuta wanda cutar za ta yi sanadiyar rayuwarsa wani kuma a wannan cutar da shi yaci kayan ya dauka wajen jima'i zai sawa matarsa wajen numfashi da gumi zai yada wa al'umma amma su ba ruwan su ba sa kallon wannan hadarin su abin da yafi damun su su dai za su samu kuɗi to shi yasa sai su samu kuɗin babu albarka sai su samu kuɗin sai Allah ya hana musu kwanciyar hankalin da za su ci kuɗin ko dai Allah ya turo da bala'i ya ta hawan su ko kuma Allah ya turo da yan fashi su kwace kuɗin ko gobara ta cinye kuɗin ko ya dora musu wata mummunar cuta su ma suna karba a wajen mutane da zalunci su ma suna bayarwa su basu ci ba kuma basu bar mutane sun ci ba basu zauna lafiya ba basu bar al'umma ta zauna lafiya ba to dan haka ya kamata mu kiyaye wannan bin Allah maganin wayo Allah wattajirul muslimu yatahalla bi husnin niyya duk dan kasuwa musulmi abinda ya kamata a matakin farko ya zama mai kyakkyawan niyya war rifqi bil muslimina kuma ya zama mai tausasawa ƴan uwansa musulmi wa tawfiril jayyid kuma duk abinda zai kawo na siyarwa ya tabbatar da mai kyau ne sannan bi thamanil munasibi lahum kuma ya sa farashi wanda ya dace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghashana falaysa minna duk wanda ya mana ha'inci ba dan cikin mu bane sufyan ibn uyayna ya ce abin nufi kafiri ne Al-gus a kasuwanci yana fitar da mutum daga musulunci da hadisin man gashana falaysa minna to sannan manzo Allah yayi mummunan addu'a ga azzaliman yan kasuwa masu mugun nufi wajen cin riba dan al'umma ta shiga wahala yace Allahumma man waliya shay'an min amri ummati fashaqqa alaihim fashquq alaihi Allah duk wanda ya samu wata dama akan al'umma ta ya matsa mata shi ma ka matsa masa sawa'an daman nan ta mulki ce ko ta kudi ce kake da dama na wani abu da al'umma take da bukata zuwa gare ka kuma ka tabbatar da bukatar ta sai ka tsawwala mata to kai ma Allah ya tsawwala maka haka annabi yace fa hadha Uthman ibn Affan radiyallahu an ga misali na sayyidina Uthman dan Affan Allah ya kara masa yadda wa qad qahata an-nasu fi ahdi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu an anyi fari a zamanin sayyidina Abu Bakar Allah ya kara masa yadda a lokacin Uthman ya fi kowane dan kasuwa a Madina karfin jari shine babban dan kasuwa da aka ya fita yaje yayo odar kayan abinci ya siyo raquma guda 1000 da kayan abinci dauki a bayan su kamar yanzu ka ce trailer 1000 ta kayan abinci yan kasuwar Madina sai suka zo wajen sayyidina Uthman suka ce mun ji kayan ka sun zo ka siyar mana mu ma za mu je mu siyarwa da yan da mutanen gari birni da kauye amma da farashi mai sauki dan al'umma ta samu sauki sai Uthman yace to riban nawa za ku bani sai suka ce duk dinare 10 za mu kara maka riban dinare 2 sai yace a a ina son riban da tafi haka an bani wacce tafi haka sai suka ce to duk dinare 10 za mu baka riban dinare 4 za mu baka dinare 14 a duk abin da ka siyo dinare 10 sai yace an bani riban tafi haka sai suka ce to mun kara maka dinare 1 duk dinare 10 za mu baka riban dinare 5 ya zama dinare 15 sai yace a a an bani riban da tafi haka sai suka ce ya Uthman waye baka ribar da tafi haka ai ba wani dan kasuwa a Madina sai mu sai yace ina nufin Allah domin ya bani riba duk dinare daya zai bani 10 man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha sai yace to ina gaya muku wannan odar tawa ta talakawa ce sadaka fi sabilillah abinda wannan yake nunawa manyan yan kasuwa musamman musulmi kai har wanda ba musulmi ba a irin wannan lokaci ya kamata ku fito da kuɗin ku ku sayi abinci in imanin ku ya kai irin na Uthman ku raba wa talakawa sadaka mu dauka ma kowa kar ya kai ko ina ya kai garin su kai a garin nasu ma ya kai gidan su wata hikimar Allah da na taba yin tunani akan ta ba wani dangi da zaka samu tun daga alifin din su zuwa ya'un din su duk talakawa ne babu duk dangi ko mun talaucin su sai ka samu Allah ya sirka musu da wani mai dan kudi kwaya daya hikimar
dan in an samu irin wannan yanayi ko ɗan uwanka ka taimakawa al'umma za ta ji sauki shi yasa manzon Allah a hadisin Abdullahi dan Abbas yace fiyayyar sadaka ita ce wacce in ka wadata kai kuma in zakai ka fara da na gida sai gida ya koshi ake kaiwa ina waje to a yau mu musulmi ɗan Najeriya musamman ɗan arewa wanda yafi kowa kudi a Afirka dan ina ne dan arewa ne musulmi kuma ba shi kadai muke da shi ba muna da su da yawa ina kristoci inda gaske addinin ku addinin tausayi ne kuma akwai masu kudi a cikin ku su ma su fito da kudin su su taimakawa mutanen su didda anan kristoci suna yin wani abin da ya kamata mu ji kunyan Allah mu a matsayin mu na musulmi kristoci duk lokacin da ibadar su ta kusa farashi yana sauki amma mu fa duk wannan sharar fagen na tsadar farashi banda hawhawar dala da kaza da kuma fashirin ramadan da shirin ramadan yanzu ka je Kano garin kasuwanci ne daga nan muka fito amma ka je ka ga yadda ake wasa da kasuwanci wasa da farashi zalunci zaka je ka samu wani attajirin ya sayi magi kawai trailer 100 kaza duk wanda yaje kamfanin magi zai siya sai a ce Alhaji wane ya siya sai dai ka je ta wajen sa da haka yanzu shi yake juya farashi sai abin da ya ga dama sati daya kafin mu zo wannan lecture nake tattaunawa da wani dan kasuwa yake bani labari yace wallahi yanzu malam babu farashi a kasuwa yanzu da safe yanda ko ake turawa su shiga kasuwa suna tambaya ya farashi da sun jiyo ƙari za su zo su ga yawa mai gidansu kaya kaza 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 yanzu nan zai daga wani yake ga yamu yace ya sai buhun sukari 400 buhu 400 sai ba da kudin buhu 200 kaga ciniki fa ya riga ya fada yanzu sai je ya kara kudin buhu 100 a cikin 400 nan a sake bashi 100 kafin ya kara kudin buhu 100 a cika masa sauran sai aka ce masa yanzu fa ciniki ya tashi in zaka sake karba da sabon farashi zaka karba kuma fa ba sabon kaya ne yazo ba in ka bibiya wannan sukarin tun na shekarar bara ne amma haka ake wasa da shi a garin musulmi kuma duk wai shirin shigowa wata ramadan ne mutumin da yayi wannan zaluncin yayi wannan ha'incin kuma shine wanda zai zo watan azumi yazo karshe yana kokarin wai ya tafi saudiya ya je samu 27 ga wata ya samu lailatul qadari to ai lailatul qadar in zaka yi kanka adalci ko ta gidanku ce bata dace da kai ba a dai irin wannan halin me zaka je nema a lailatul qadar ba rahama ba to ubangiji ya bada kaida انما يرحم الله من عباده الرحماء الله yana jin kan masu jin kai ne kawai a cikin bayi man la yarhamin nas la yarhamuhu Allah wanda baya tausayin mutane Allah baya tausayin sa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama arrahimuna yarhamuhumur rahman da haka mu sani wallahi inda ya rahamar Allah muke nema wallahi da wannan tsarin ba za mu same ta ba sai dai kawai in son zuciyarka shedan ya zuga ka kila kana da waɗansu malamai in son zuciya a gefen ka suna nuna maka ba matsala duk zunubin da kai in ka yanka rago fari ranar juma'a ya kankare wallahi ƙarya kake wallahi ƙarya suke maka Allah ya sa mu gane wata hikimar Allah da na taɓa yin tunani a kanta ba wani dangi da zaka samu tun daga alifin ɗinsu zuwa ya'un ɗinsu duk talakawa ne babu duk dangi ko mun talaucinsu sai ka samu Allah ya sirka musu da wani mai ɗan kuɗi kwaya ɗaya hikimar dan in an samu irin wannan yanayi ko ɗan uwanka ka taimakawa al'umma za ta ji sauki shi yasa manzon Allah a hadisin Abdullahi dan Abbas yace fiyayyar sadaka ita ce wacce in ka wadata kai kuma in zakai ka fara da na gida sai gida ya koshi ake kaiwa ina waje to a yau mu musulmi ɗan Najeriya musamman ɗan arewa wanda yafi kowa kudi a Afirka dan ina ne dan arewa ne musulmi kuma ba shi kadai muke da shi ba muna da su da yawa ina kristoci inda gaske addinin ku addinin tausayi ne kuma akwai masu kudi a cikin ku su ma su fito da kudin su su taimakawa mutanen su didda anan kristoci suna yin wani abin da ya kamata mu ji kunyan Allah mu a matsayin mu na musulmi kristoci duk lokacin da ibadar su ta kusa farashi yana sauki amma mu fa duk wannan sharar fagen na tsadar farashi banda hawhawar dala da kaza da kuma fashirin ramadan da shirin ramadan yanzu ka je Kano garin kasuwanci ne daga nan muka fito amma ka je ka ga yadda ake wasa da kasuwanci wasa da farashi zalunci
zaka je ka samu wani attajirin ya sayi magi kawai trela 100 kaza duk wanda ya je kamfanin magi zai siya sai a ce alaji wane ya siya sai dai ka je ta wajen sa da haka yanzu shi yake juya farashi sai abin da ya ga dama sati daya kafin mu zo wannan lecture nake tattaunawa da wani dan kasuwa yake bani labari yace wallahi yanzu malam babu farashi a kasuwa yanzu da safe yanda ko ake turawa su shiga kasuwa suna tambaya ya farashi da sun jiyo ƙari za su zo su ga yawa mai gidan su kaya kaza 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 yanzu nan zai daga wani yake ga mu yace ya sai buhun sukari 400 buhu 400 sai ya bada kudin buhu 200 kaga ciniki fa ya riga ya fada yanzu sai je ya ƙara kudin buhu 100 a cikin 400 din nan a sake bashi 100 kafin ya ƙara kudin buhu 100 a cika masa sauran sai aka ce masa yanzu fa ciniki ya tashi in zaka kake karba da sabon farashi zaka karba kuma fa ba sabon kaya ne yazo ba in ka bibiya wannan sukarin tun na shekarar bara ne amma haka ake wasa da shi a garin musulmi kuma duk wai shirin cigowa wata ramadana ne mutumin da yayi wannan zaluncin yayi wannan ha'incin kuma shine wanda zai zo watan azumi yazo karshe yana kokarin waye tafi saudiya yaje samu 27 ga wata ya samu lailatul qadari to ai lailatul qadar in zaka yi kanka adalci ko ta gidanku ce bata dace da kai ba a dai irin wannan halin me zaka je nema a lailatul qadar ba rahama ba to ubangiji ya bada kaida innama yarhamullahu min ibadihi ruhama Allah yana jin kan masu jin kai ne kawai a cikin bayi man la yarhamin nas la yarhamuhullah wanda baya tausayi mutane Allah baya tausayin sa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama arrahimuna yarhamuhumur rahman da haka mu sani wallahi inda ya rahamar Allah muke nema wallahi da wannan tsarin ba za mu same ta ba sai dai kawai in son zuciyarka shedan ya zuga ka kila kana da wadansu malamai in son zuciya a gefen ka suna nuna maka ba matsala duk zunubin da kai in ka yanka rago fari ranar juma'a ya kankare wallahi ƙarya kake wallahi ƙarya suke maka Allah ya sa mu gane to wannan shine halayyar yan kasuwan mu na da darasin da zamu dauka anan shine sayyidina Uthman kun ga shi karfin jarin sa ya kai ya raba kyauta amma su kananan yan kasuwan Madina da suka zo ba su ce za su raba kyauta ba su sun ce ya sayar musu su kuma su je su saukaka wa talakawa to kai ma in jarin ka bai kai ka raba kyauta ba ba za ka iya yin irin abin da Uthman yayi ba sai kai irin abin da kananan yan kasuwa wanda ba su kai Uthman ba su kai wannan shine halayyar yan kasuwan musulmi a jiya da shekaran jiya irin su Abdurrahman ibn Auf da sauransu abu na biyar samar da sauyi na dukkanin wani abin da ya tsanani a rayuwa Nana Aisha Allah ya kara mata yadda tana gaya mana yana daga cikin dabarun da annabi yake yi da kansa a gidansa idan rayuwa ta yi tsada shine sai a canja salo Bawushi ya ce in kida ya canja sai me sai rawa ta canja kamar yadda nake ta buga mana misali da shinkafa shinkafa saboda yau shinkafa tana gidan kowa da shinkafa sai wani da wani amma yanzu shi kansa talaka shinkafar ta fi masa sauki to yana daga cikin abin da ya taimaka wa shinkafa take wahalar da mu a yau saboda duk mun raja'a akan ta annabi sallallahu alaihi wasallam nana Aisha tace ana yin wata uku a gidansa ba a dora tukunya ba matansa tara kuma akwai yara akwai bayi a gidan aka tambayi Aisha to da me kuke rayuwa tace sai muka daina cin abin da ake ci yau da kullun sai muka koma cin dabino da ruwa yanzu kai ma a gidanka in kana so ka samu saukin rayuwa ba dai shinkafa bace ko ba za a daina cin ta duka ba a hada ta da wani abu a rage mata karfi kuma shinkafan nan ba wai dan kushe ba amma da yawan mu mun sani tana da abubuwa na cuta da suke sawa a jikin mutane yanzu akwai rashin lafiya da in ka je asibiti ko dai a canja maka yanayin shinkafar ko a hana ka cin ta duka saboda starting ta ko a sa maka ka'idoji to da haka yana daga cikin dabaru da magabata suka yi amfani da su wajen sauƙaƙa rayuwa shine idan abu yayi tsananin tsada to a kaurace masa a koma wani abu a zamanin sayyidina Umar wasu mutane nama yayi tsada aka kawo wa Umar ƙara cewa nama yayi tsada ka sa ƴan kasuwa masu sai da nama su karya farashi yace a'a ku talakawa ku za ku karya farashin da kanku suka ce ta yaya yace ku daina ci ku daina siya dole abu duk tsada sa in aka daina siya sai ya kare a zamanin sayyidina Ali Zabibi bushashen inibi yayi tsada nan ma talakawa suka kawo ƙara wajen sayyidina Ali cewa a karya farashin Zabibi yace bazan karya ba ku za ku karya suka ce ta yaya yace ku kaurace masa ku koma cin dabino ku kyale shi in kuka yi haka zai kare
wannan dabara iyayenmu a kasar Hausa sun yi amfani da ita kuma ta kai musu. A kasar Hausa an yi yunwoyi a baya, an yi yunwa Eggusau, an yi yunwa Kwakuduba, an yi zamanin da mutane suka daina cin dukkan wani abu saboda babu shi ko kuma yayi tsada, suka koma cin wasu abubuwa. A wannan lokaci aka koma cin ganyayyaki, ganyen tafasa, ganyen lansir, ganyen yadiya, ganyen ingirido, duk wannan fa dabaru ne da kuma kula da tattalin arziki. Amma baya daga cikin dabarar rayuwa, shinkafa tana wahal da kai kuma kanace sai ka ci ta. Saka ga kudin da zaka sai yanzu kwanan shinkafa guda daya, inda ba shinkafar ka siya ba ka sai wani abu zai sai maka kwano biyu. To yana daga cikin abin da ya kamata magidanta su yi dabara, su yi wayo, su koma masa. Domin babu wani yanayi da yake tabbata daman a rayuwa. Ko Bature ya ce no condition is permanent. Shinkafar nan kai wajen shekara 10 ita kake ci. Yanzu in kai hakura wata biyu uku ka daina cin shinkafa zuwa da ta karye, me zai cutar da kai? Wallahi sai ma dai lafiyar ka ta gyaru. Abu na shida, rashin siyar abin da bai zama dole sai an siye shi ba. Yana daga cikin abin da yake sa rayuwa ta yi tsada, kuma an hanyar da in an bi za a samu sauki, daina siyar abin da ba dole sai an siye shi ba. Yanzu wani ya saba kullun in bai ci abinci da nama ba sai ya ji kamar bai ci ba. Da haka ko ana ha maza ha mata sai ya ci abinci da nama. Kamar kura an masa kiwon gidan zu. A Kano an taba yin wani dan majalisa, yau ƴaƴansa irin wannan mummunan training din, duk abinci sai da nama, duk abinci sai da nama. Aka yi rashin sa'a da aka zo zabe na biyu ya fadi bai ci zabe ba, wallahi sai ga yaran sun dawo suna yin tarkon gafiya, za su kama gafiya saboda an musu tarkon cin nama, ko na halal ko na haram sai sun ci. Da nan nake gane tarbiyyar iyayenmu. Wallahi muna yara a gidanmu, babanmu rana tsaka zai ce ayi teba, wallahi muna kuka amma sai mun ci, wallahi sai an ci teban nan. Iyayenmu mata su yi ta dabarun sai sun dafa mana wani abu a boye, amma ya tsaya ya kasa ya tsare ya ce wallahi sai mun ci, saboda rayuwa ba ta da tabbas. To mi wa ƴaƴanmu adalci, mi musu tarbiyyar da mu ma irin ta akai mana. Karka yi wa ƴaƴanka tarbiyyar kullun su ji daɗi, ranar da suka shiga wahala da zunubinka a ciki, ranar da aka ba su abincin da ba irin wanda suka saba ci ba, suka ki ci kuma ya cutar da su, to kai ma kai contribution. Da haka mu yi wa kanmu da kanmu adalci, mu koyi irin haka. Abu na bakwai shine, duk wani tashin tashina da kake gani a rayuwa, mutum ya ce ya shiga wahala saboda bai samu nutsuwa bane da abin da Allah ya bashi. Idan ka samu nutsuwa da abin da Allah ya baka, to zaka zauna lafiya. Amma zulama sai ka samu abin da ba naka ba, sai ka yi biki irin nawa na karfin ku ba ɗaya ba, to yana daga cikin abin da yake sa rayuwa ta yi tsada. Da haka mu yadda da abin da Allah ya bamu, mu samu nutsuwar zuciya, Allah zai wadatar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal gina an kasaratil ab, innamal gina ginan nafs. Kuma manzo Allah ya ce warda bima qasama Allahu lak takun aghnan nas, ka yadda da abin da Allah ya baka, ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali da shi, to zaka zama mafi wadatar mutane. Bahaushe ya ce guntun gatarinka ya fi sarka bani, kuma zakaran kara kumanka. To sannan rashin barna, wannan mun faɗa ga iyaye mata a jiya, zan maimaita a yau. Abu na takwas shine adamul israf, rashin barna. Yana daga cikin abin da yake jefa mutane a cikin bala'i da talauci, barna. Allah ya baka dama a da, kana da wadatarka, sai kake wasa da damarka. A gidanka za a iya cin abinci kwano ɗaya a ƙoshi, amma saboda isa sai ka ce sai an dafa kwano ɗaya da rabi, ko matarka tana dafa kwano ɗaya da rabi, kaga duk ga abinci nan a kwata, ga abinci nan a wajen wanke-wanke, amma baka taɓa tsawatar mata ba. To wannan yana sa idan Allah ya waiwaye ka da hisabin wannan almubazzaranci da kai, ba za ka ji daɗi ba. Domin Allah ya ce wakulu washrabu, ya san masu barna. Malam Aminu Kano ya yi wa mutanen Kano tsawa lokacin da ake jan masara a ƙasa saboda rigimar MPN da PRP, ya ce ku kiyaye ranar da masara za ta ja ku, kuma gashi masara tana jan mutane a yanzu. Da haka duk mutumin da ya samu damar arziki ya yi wasa da ita, to wannan damar sai ta tambaye shi. Da haka mu kiyaye yin barna, mu kiyaye yin duk abin da bai dace ba. Abu na tara shine abin da ya kamata masu mulki su yi a irin wannan yanayin. A zamanin Sayyidina Umar an yi wata yunwa da ake kira da suna Amur Ramada. Amur Ramada a shekara ta 18 bayan hijira, lokacin Umar yana halifa, an yi yunwa a Madina, yunwar da ta kai fari ne ya jawo ta, rashin ruwa, ƙasa sai da ta rinƙa bushewa ta yi baƙi kamar toka. Shi yasa aka kira shekarar da Amur Ramada. To Umar ya yi abubuwa
na ayaba masa dan ya fitar da al'umma daga wannan mummunan yanayi da taimakon ubangiji irin wannan abin da shugabanni za su yi to in Allah yadda za a samu saukin rayuwa abu na farko da Umar yayi shine ya kudaitar da mutane akan addu'a da roƙon Allah da komawa zuwa ga Allah daka masu mulki su fito su yi magana da yawun gwamnati ayi addu'a Allah ya tseratar da mu daga cikin wannan tsanani da kuncin rayuwa ba mu da mafita gaba daya dabaran mu ba za ta iya mana ba sai komawa ga Allah to wannan shine abu na farko da ya kamata shugabanni su yi kuma shugabanni su rinka fitowa ana yin wannan addu'o'in da su domin Umar shi yake jagorantar mutane ayi sallah ya kwam yana sallah da daddare yana addu'ar Allah karka sa halakar al'umar annabi ya faru a hannuna saboda duk mai mulki mai hankali da tunani ba zai so a mulkin sa a samu matsala ba yanzu ku lura da kyau a social media wannan yanayin na tsananin rayuwa da muka shiga za ku ga mutane suna dauko tarihin shugabannin Najeriya na kusa kusa daga kan Alhaji Umaru Musa Yar'adua Allah ya ji kansa da rahama sai a nuna a ce ga hoton Umaru ga dala a lokacin Umaru ga farashin ta ga shinkafa a lokacin Umaru ga farashin sa sai a zo lokacin Goodluck sai a zo lokacin Buhari sai a zo lokacin wannan zaka ga mutane ajiye wallahi naga wani yana rubutawa yana wa Goodluck addu'o'i Allah ya masa kaza Allah ya masa kaza shi ya yafe masa Bahaushe yace kowa tuna bara bai ji dadin bana ba to shugabanni masu sanin ciwon kansu ba sa son su barwa kansu mummunan tarihi Sayyidina Umar babban abin da ya daga masa hankali a ce a zamanin sa za a yi wannan yunwar kuma a ce bai yi komai ba kuma al'umar annabi ta wahala a lokacin sa to an ban masa mummunan tarihi daka yake hana idan sa bacci yana roƙon Allah karkasa wannan abu ya faru a zamani na to wannan shine mataki na farko mataki na biyu Umar ya shiga damuwa da damuwar mutane a aikace shine a hassa Umaru bi mu'anatin nas Umar sai ya hana wa kansa cin abu mai dadi abinda ya kamata kenan a zamanance budget din da ake yi a bila ofishin shugaban kasa ofishin mataimakin shugaban kasa yan majalisu gwamnoni yan majalisun jahohi sanatoci duk wani abu na jin dadi da suke da shi a dakatar da shi yanzu domin ba larura bane kudin alawa da ake ba su da na ƴaƴan su kudin hutu kudin shakatawa basic salary din su a yanzu ya isa yi musu komai domin talakawa yanzu ba ta alawa suke ba fa ta tuwo suke bai kwadace ba ba wai a matsayinka na shugaba ba a matsayinka ma na mutum a ce wani zai mutu dan larura kai kuma yanzu taka ji dadi kake wannan ba maganar addini ake ba maganar mutuntaka ma a mutuntaka ma baka dace ba domin shugabannin da suka san ciwon kansu a wasu kasashe koda ba na musulmi ba kuma koda ba musulmin ba zaka ga in an shiga irin wannan yanayi ya fa ma salarin su suke albashin su ma sai shugaban kasa ya ce ya bari ya daina karban albashi har sai an fita daga wannan mummunan yanayi to Umar abin da yayi yace to dukkanin abin da ake ci a gidan gwamnati na abinci a cire mai a daina cin abu mai maiƙo saboda farashi yayi sauki kudin a mayar da shi aljihun gwamnati ayi wa talakawa aiki da shi to wannan yasa Anas yake bada labari yace wata rana muna tafiya da Sayyidina Umar naji cikin sa yana kugi irin na yunwa Umar yana cewa kai ciki kai kugi ko kar kai kugi ba za ka ci abinci mai dadi ba sai talakawa sun koshi to da shugabannin mu za su kwatanta haka in Allah yadda za a samu sauki abu na gaba wanda Umar yayi neman taimako daga gwamnatocin jahohi domin lokacin da ake wannan yunwa ta Amur Ramada a iya Madina kawai ake banda sauran jahohin musulunci da haka Umar ya nemi tallafi daga wajen Amru dan As ya nemi tallafi daga wajen Sa'ad ibn Abi Waqqas sun aiko masa da kuɗi masu yawa da abinciccika masu yawa da kaya dan a raba wa mutanen Madina to abinda muke cewa a wannan shine gwamnatin Najeriya mai albarka ta yi bincike ta gane a jahohin Najeriya kudancin su da arewacin su gabashin su da yammacin su wace jahohi waɗanne jahohi ne suka fi yawan talakawa aka fi matsi waɗanne jahohin ne nasu yake da dan gwanda-gwanda to sai a ga suwa za a sa su taimaki suwa gwamnonin mu masu albarka a jahohin mu su duba local government din su wata local government ta fi shan wahala wata local government ta fi talauci to sai a sa wasu su taimaki wasu domin dai al'ummar ta tsira baki daya a ƙarshe ya ɗan uwa yana daga cikin abin da zai taimaka ta bangaren mawadata da dukkan wanda yake da damar taimako
domin mu kuma al'umman mu muna da wata matsala. Bahaushe ya ce wa wanda yake shirin kuka in ka jefe shi da kashin awaki sai ya me sai ya barke baki. Da yawan mu sun yadda da kasawa da gazawa da mutuwar zuciya da bara, to sai aka samu kai a irin wannan yanayi zaka ga bara ta yi me ta karu. To wannan kuma ba daidai bane a musulunci. Akwai hanyar da in muka bi za mu taimaki junanmu kuma ba za mu zubar wa da juna mutunci ba, kuma baran nan ba za ta ci gaba da faruwa ba. Mawadata inda zai yi kyau a ce a kowace unguwa su bude kantin sauki. Kantin sauki shine kayan masarufi za a rinka siyarwa irin yadda ake siyarwa a ko ina, amma sai a rinka dan rage farashi dan talakawa su rinka samun sauki. Anan idan kai kana son ka taimaki mutane a madadin ka je kana raba musu sadaka suna zuwa su nemi maka layi, wani yana karba da hannun hagu yana dawowa ya karba da na dama saboda zulama, to kai kuma sai ka kai kudi wannan kantin saukin ka ce gashi a samu mai amana a yi tsari idan talaka yazo ya sai abu kaza a rage masa kaza ko a kara masa da kaza. Kaga ka taimaki mutane basu ganka ba, wannan yafi taimaka maka wajen ikhlasi, sannan kuma mutuwar zuciya bai yadu da bara da maula a cikin al'umma ba. Da haka a kasashen da suka ci gaba zaka ga suna amfani da abin da ake kira da fathul baqalat wal mahallat at-tijariya lirukhsa, abin da Bahaushe yake cewa kantin sauki, bude kantin sauki a irin wannan yanayi. Abu na karshe na 11 shine gwamnati za ta iya taimakon mutane da ƴan kasuwa baki daya ta hanyar cire haraji musamman na custom a irin wannan lokaci, domin yana daga cikin hujjar da ƴan kasuwa suke makalewa da ita, kuma gaskiya ce wajen su ma su tsawwala kayan su, su ma custom suna karbar haraji daga hannun su. To da gwamnati za ta yi dabara a wata ɗaya ko biyu ko uku ko ta yi signing din wasu kayayyaki wanda suka san ana bukata, su ce da abu kaza da abu kaza an cire haraji a kansa don ƴan kasa su samu sauki. To duk wanda ya je siyo irin wannan kayan zai siyo babu harajin custom, shi kuma ya zo ya siyar da sauki, kuma gwamnati ta sa masa ido tunda ita ma ta taimaka masa. Idan muka yi wannan da taimakon Allah insha Allah za mu samu mafita. A ƙarshe ya ƴan uwa mu sani cewa Bahaushe ya ce kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Duk wanda ya zo duniya ya kwanda shirin cewa Allah zai jarabce shi. Ubangiji rantsuwa yayi wala nabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtadun. Kada hankalin mu da tunanin mu yafi komawa zuwa ga ƴan uwa da mutane da amarin sa komai yana zame masa alkhairi. Kuma ba wanda yake samun wannan a cikin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in alheri ya samu mu'mini zai gode wa Allah, godiyar sai ta jawo masa alkhairi. Idan sharri ya samu mu'mini zai yi hakuri ya istirja'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan ma sai ya jawo masa alkhairi. Mana sai ya jawo Allah ya musanya masa da mafi alkhairi. Allah ka musanya mana da mafi alkhairi. Abdullahi dan Abbas yana faɗa yace lan yaghliba usrun yusrain, Allah cikin hikimarsa da jin kansa da bayi baya hada musu zafi biyu. Idan Allah ya jarabce ka sau ɗaya to zai kawo maka budi sau biyu. Shi yasa ya ce inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, lallai tare da wahala akwai sauki, lallai tare da wahala akwai sauki. Anan an maimaita usru sau biyu, yusru sau biyu, sai dai usru an kawo shi ma'arifa, yusru an kawo shi nakira. Ka'ida tana cewa al ma'arifatu idza takarrarat idza ta'addadat takarrarat wan nakiratu idza takarrarat tajaddadat. Idan kaga ma'arifa ta zo sau biyu to abu ɗaya ne, amma idan nakira ta zo sau biyu to daban-daban ce, biyu ce. Da haka nan da Allah ya ce inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, yana nufin kafin ka sha wahala sau ɗaya sai ka ji daɗi sau biyu.
shi yasa ibnu abbas yace lan yagliba usrun yusraini wahala dai ba za ta rinjayi jin dadi sau biyu ba wannan shine karshen takarda amma a karshe ina son in fadi kalmomi guda uku wasiya ga iyaye maza abu na farko mu yi hakuri da wannan yanayin zafin yafi yawa akan mu kamar yadda ajiya na gaya wa iyaye mata tasu wasiyar su abin nasu da sauki sauki dukan bai fiye zuwa kansu kai tsaye ba sai ya biyo ta kan maza wata ma kwata kwata ita bata san me ake ciki ba a duniyar ita kullun kawo mata ake sai dai ta tuka sai dai ta raba sai dai ta dora sai dai ta sauke wata kanwata ta taba gaya min wani abu nei dariya sosai na taba yin noman shinkafa shekarun baya yarinya ce fa da mijinta to daga cikin Kano nake fita an tafi wani kauye gona in je noman shinkafa wata rana zan tafi sai ta bugo min waya sai nace mata ki hakuri na tafi gona na je noman shinkafa sai ta ce dan Allah idan naje in kariyo mata reshen shinkafar ita ta dauka shinkafa bishiya ce kamar mangoro nai dariya nace wallahi kin huta da baki santa ba make ba ruwanki to da haka duk wahalar da za a sha ta talaucin nan maza su ne a matakin farko to ba abin da zai maka maganin wannan abin na farko sai hakuri innan nasara ma'a sabr wa innal faraja ma'a alkar ayi hakuri ayi hakuri ubangiji madaukakin sarki yace inna ma yuwaffas sabiruna ajrahu bighairi hisab abu na biyu duk dawainiyar da zamu wa iyalanmu mu daina kallon su mu rinka kallon Allah da neman lada wannan zai sa duk zafin da zamu sha to zamu rinka samun sauki saboda muna tuna Allah zai biya mu Allah zai ba mu lada kuma manzo Allah ya faɗi wannan a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas yace fa innaka lan tunfiq nafaqa tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha sai yace hatta ma taj'aluhu fi imra'atika duk wani kwabo da sisi da zaka kashe Allah zai baka lada amma an kai da kyakkyawan niyya hallomar da zaka sa a bakin matarka kuma an tambayi manzon Allah wani kudi ne aka fi samun lada in an kashe dinaran anfaqtahu fi masakin masakin dinaran anfaqtahu fil yatama dinaran anfaqtahu fi sabilillah sai manzon Allah yace afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul dinarin yunfiquhu ala iyalihi mafificin kudin da mutun yake samun lada in ya kashe kudin da ya kashe wa iyalansa daka irin wannan lokaci kada mu zamo muna daukar zafin zuciya wajen mu'amala da iyalanmu zaka bata kudin cefa ne kana kallon kawai kai kashe mata kudi kake ci ma zauna ce ka ji haushi ka bakanta mata ka gaya mata bakar magana ko ma uwa uba wani ya gudi ya bar matar da iyali ko wani yayi zuciya saboda ya bata kudin cefa ne ta bata masa rai ya daina bata kudin cefa ne ya koma yana cin indomie da shayi a teburin mai shayi to duk wannan idan muka yi ba zai fitar da mu daga halin da muke ciki ba sai dai ya dada danna mu a ciki to sannan abu na gaba ya ƴan uwa masu albarka irin wannan lokacin yafi kamata mu zage dantse wajen nema akwai wani kuskure da muke da shi idan mun shiga matsala in mu ƴan kasuwa ne sai mu daina zuwa kasuwar in mun shiga matsala in mu ma'aikata ne sai mu daina zuwa wajen aikin in mu masu sana'a ne babu ciniki sai mu daina to ba haka ake neman duniya ba ita duniya lokacin da ka rasa ta lokacin da kake dada kai harin ka samu ta in ka samu ne sai ka zo ka huta amma baka da ita ina kaga hutu Allah madaukakin sarki ya bamu mafita mai alkhairi Allah ya sauƙaƙa mana wannan rayuwa assalamu alaikum wa rahmatullahi